Annur Islamic Medicine sun karbi duniya. Ibrahim Suleiman shugaban cibiyar Annur shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake bude wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na kasar Ghana. Muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale, sai kuma ofis da muka bude a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nijalek, sai ofishin mu na kasar Kamaru a nan garin Gaundare, anguwar Hausawa kusa da gidan sarkin Fawa. Ofishin mu na garin Kumasi yana nan Ababa number 2 nan Kismi Gota, sai kuma ofishin mu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam kaɗan, sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Live Camp Police Station kafin ka karasa nan bayan Fish Market a nan Decent Shelter Plaza hawa na 4 ofis mai lamba 36, sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura. Ina mazauna kasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu. Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke. Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta
Islamic medicine sun karbi duniya. Ibrahim Suleiman shugaban cibiyar Anno shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na kasar Ghana. Muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale, sai kuma ofis da muka bude a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nijalek, sai ofishinmu na kasar Kamaru a nan garin Gaundare, anguwar Hausawa kusa da gidan sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababa Batu nan Kismi Gota, sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam kaɗan, sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Live Camp Police Station kafin ka karasa nan bayan Fish Market a nan Decent Shelter Plaza hawa na 4 ofis mai lamba 36, sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura. Ina mazauna kasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu. Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke. Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da dar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan nama da na kaya dama ma da bai zo ba, to akwai matsala. Wanda irin matsala kenan? Jiya muna hanyar dawowa, Hello Wizi, kana ina ne? Ka san fa akwai matsala. Ka san yan bacin waya sun kwace min wayana. Kuma ka san komai din mu yana ciki. ko ina da wurin taba ko ta gane. Kai kaga ta tsinda mata. Lafiya kuwa? Yalo? Ya alama kana ina? Akwai damuwa ba ma ta area yanzu. Bawa ina jiran koyi madu.
bos. Ya ne. Na taso na hanya nan da minti 30 ko zan iso. Oh shit! Kira mun mada. Nan ba a kashe. Mada! Jama'a assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani ni ne naku Shamsuddin Muhammad Nuhu wanda kuka fi sani da dan Almaji. Kamar yadda aka saba wannan tashar tamu ta gidan TV DIG, tashar tamu bata yi kasa ruwa ba wajen zakulo muku ɗaya daga cikin jigo na shirin fim din nan mai dogon zango wato Oga. Wannan bakon namu ba kowa bane face producer wato mai shirya fim din Oga, Abdul Biji. Jama'a za mu so ku biyo mu ta yadda za mu tattauna muhimman abubuwa na wannan fim mai dogon zango wato Oga. Malam producer za mu so ka gaya masu kallon mu sunanka. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, sunana Abdullahi Abubakar wanda kuka sani da Abdul Biji wato producer fim din Oga kuma marubucin wannan shiri mai dogon zango. Malam producer ko ne kuka shirya wannan fim mai dogon zango mai suna Oga? To alhamdulillah wannan fim naku ya shiga kasuwa kuma an yaba, amma sai dai akwai korafan da suka biyo baya kamar haka. Yan kallo suna cewa fim ya shiga kuma akwai tallace ya yawa, me na ga tsokaci da aka yi akan haka? To alhamdulillah da farko dai muna ba masu kallon haƙuri duba da cewa wannan fim ya yi gajarta sakamakon matsalar da muka samu na lalacewar wannan na'urar da muke aiki da ita. Duba ga cewa masu kallon mu sun kagu a sake musu wannan shiri, shi yasa muka saki wannan shiri a haka, amma muna masu ba su haƙuri. Insha Allahu a season 2 da a ga sauyi sosai yanda ba a tunani, saboda insha Allahu akwai babban tanadi da muka musu wanda da su kalla kuma da su nishaɗantu da wannan aiki insha Allah. To sannan kuma Mr. Producer ana korafin cewa a fim Oga ba mata a ciki, me za ka ce game da wannan? To ka san shi story ana bin shi daki-daki, don haka muna nan zuwa inda da musa mata ma ba mace ɗaya ba ma a cikin wannan aiki namu. Shi yasa muke masu ƙara ba mu masu kallon mu haƙuri saboda su tsimaye mu. Muna nan shigowa season 2 insha Allah za su sha mamakin wannan shiri, da mu ƙawatar musu da wannan shiri yadda ya kamata da yardar Ubangiji. Tambaya na gaba, mutane suna korafi akan cewa me yasa aka ba wa mada babban aiki bayan ko ba nuna musu tsofaffin aikin da ya yi ba, ƙananan aikin ne. Kamar yadda na faɗa muku a baya, shi labarin fim ana bin shi daki-daki ne. To tsarin aikin ne ya zuwa haka, amma nan gaba insha Allah masu kallo da su fahimci waye mada kuma da su fahimci ya aka yi ya kai wannan matsayi in dai muna tare da shi zuwa season 2 insha Allah. Ƙorafi na gaba, an gama da ya gudu da kaya, aka na nufi ya ci amanar Oga kenan, kuma an ga yawo farin voltex. Masu kallo wannan sai a season 2 shine ne fayyace muku cewa mada ya ci amanar Oga ne ko bai ci ba, kuma me mu'amalar shi da farin boy. Ƙorafi na ƙarshe yana magana a kan cewa wani saƙo fim ɗin Oga yake son isarwa al'umma. Illar kunci da soyayya da kuma rayuwar daba a wannan zamanin da muke ciki. To malam producer, wannan labarin kirkirarren labari ne kuma ya faru ne a wannan zamani? To wannan kirkirarren labari ne don nishaɗantar da al'umma da kuma faɗakar da al'umma. Wani sako za ka miƙa ga masu kallon mu? Kamar yadda na faɗa a baya, muna ƙara ba ku haƙuri masu kallon mu game ga wannan matsala da ta same mu ta lalacewar wannan hadis namu wanda shirinmu yake ciki. To don haka ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mu ta DIG TV. Insha Allah na muku alƙawarin da ku ga sauyi a cikin wannan shirin da yardar Ubangiji. Mun gode game ga haɗin kan da kuka ba mu na kallon wannan shiri. Jama'a kun ci ne dama aka cewa ga bakin mai ta tafi daɗi, da fatan mun gamsar da ku akan wannan ƙorafe-ƙorafen da kuke. Da haka ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu.
inda muka tattauna da producer fim ɗin Oga wato Abdul Biji. Da producer muna godiya sosai sai mun ƙara gayyatar ka da fatan da ka ba mu haɗin kai. Insha wallahi bacci yake yi bacci yake yi inna lillahi wa inna ilaihi zancen banza zancen wofi ki tashi ki bar kofar shagon nan kina nufin har shinkafar nan ta kare sanin kanka ne idan nayi kwalliya bana shiga haba Khadija in banda abinki idan nace sai na ji sauki zan fita wa zai baki kuɗin da zaki sai gari ki dinga lura dan nan gaba wallahi ki tar da kuɗin ki ba mu gari duniya tana da faɗi sannan rayuwa tana da sashe daban-daban akwai farin ciki akwai bakin ciki akwai samu akwai rashi kowane bawa yana da nashi kaddara mai kyau ko mara kyau Nana Khadija Marainiya ce ba ta da uwa balle uba ba ta da mataimaki sai Allah Nana Khadija Marainiya yana cikin wannan halin likita zai bar sa ana yana zubar da su yanzu ina likita malam me yake faruwa na doctor wani likita jefa ba mu kai komai gida ba ni fa har kunyan cin abincin gida nake yi wallahi karfe nawa ne sai yanzu kake zuwa aiki kai sai lokacin da kaga dama zaka dinga fitowa haba abba wanda ya taimaki wani fa Allah zai taimake shi gaskiya sai kana da damuwa kai yanzu ba ka cire yarinya na aran ka ni ma sai in wuni banci ba ina ga dai shago ne sai in wuni banci ba kuma da kike maganan abincin taimaka miki ba kuloli kike gani na kefa ba ballanta nake ce in san miki komiya ne ka san Khadija da Rudiya fatan mu dai Allah ya baka lafiya zan yi kokari in cika maka burinka ya kun gama aikin yanzu sabon da dutse su mutu kuna ganin mutum ya dan ajiye shago kun dauka wani kuɗi ne da mutum Allah dai ya shirye ka ni barin je sabon garin dawo to yadda kika ce ayi haka za a yi an bar wannan magana ruwan siti ma nake jira yanzu ka je ka ibo min domin gidanmu babu ruwa Nana Khadija Marainiya labari ne wanda ya kunshi abubuwan mamaki baraici soyayya da kuma rayuwa sajishin Allah yadda ma za ka tashi wajibi ne girmama kaddaran aure Nana Khadija Marainiya starring Abdulrashid Ibrahim Fatima Adam Bashir Adam Umaima Imaina Abubakar Alkanawi Najib Sadiq Yusuf Jiboy Abdul Hakim Imaina Adam Adam Halima Muhammad Sharif Abdullahi Nana Khadija Marainiya labari Bashir Adam daukar nauyi Najib Sadiq bada umarni Abubakar Alkanawi sunana Nana Khadija Nana Khadija Marainiya yana nan tafi